Kai me shaɗe, kai. Aradu, birni akwai kyau. Daman na shi labarin an sha birni ko'ina akwai igiyar shanya. Amma ban shi labarin dafaffen kwai jimina kuma ga shi kala-kala. Hadu birni, kallo na birni. Kai Fulani, kake a birni? Aradun Allah ka shaje ni, bani da koshe shi. Sha'i! Kai, tun ɗazu nake kallon ku. Yawwa ɗan sanda, aradun Allah bai mishi komi ba, ya sharara min mari. Aradu sai an biya ni hakkina. You are very stupid. Me yi maka da zaka sharara mashi mari? Zaka biya shi haƙƙin shi 5,000. Officer kawai ka bari. Zan zo station zan kawo maka kuɗin kawai a wajen. To ina jiran ka kai sauri ko? To ofsha, na ga kashe kai shi ya wuce, shi mai maran. Aikin ɗan sanda kake shiga. To ni aradu sauri na kai in ya zo zai baka kuɗin. No.